Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu masoya. Sunana Malam Daushe. Ina mutanen Gwale? Ga naku, ɗan uwanku. Mai sanin ya kamata, wa ilimi, mai kyauta. Amininku, Usman Bini Zubair. A jam'iyyar APC. Ɗebo kuri'unku ku yi riddugu wajen zaben Usman Bini Zubair a ƙaramar hukumar Gwale. Ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale. A cikin tutar jam'iyyar APC. Usman Zubairu Rabiu. Bin Zubairu shine zaɓin ku mutanen Gwale. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa sai Alhaji Usman bin Zubairu. A ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. 2023. Saboda mun gaji da wuru-wuru da 'yan wakatika tashi. Gwale Sabuwa, insha Allah. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Ga Alhaji Usman bin Zubair. Usman bin Zubair. Alhaji Usman bin Zubair. Gwale Sabuwa da yardar Allah. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Gwale Sabuwa. Insha Allah. Na tabbatar da cewar ba za a yi zaben tumun dare sannan kuma ba za ku tura mota ta tile ku da hayaki ba. Ina fatan za a yi wannan zaɓe a zaɓe shi domin zai kawo canje-canje a wannan ƙaramar hukuma ta Gwale. A shahu kuna ina ne? Ka zo da Allah mu tafi wajen Alhaji Usman bin Zubairu. Mu je gurin shi da Allah mu je mu gaishe shi. Nake sakawa farko